tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Da sunan mai ban nake bukatar zan da fake in tsaro wasu baitukan ga sai kowa ya rike. A kama ma'aiki shine tsanin mu da rike, da mun roka sai a ba mu komai daga shi yake. Tunani kuma ya tsaya da waye za mu fake, mu zo ga ma'aikin mu shine tsani mu da rike. Da kowa ya bi shi za a gane na daban yake, ka kama sunan manzon Musa ni ka da rike. Da ka roƙa sai a baka komai daga shi yake, ka zo ka bi aikin da malaman mu faɗa da suke. Ku bar shashanci kawai ku zo ga annabi, mu kama abin so mu bar abin ki haka nan yake. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Ba za na wuce duka ba sai na roƙi salatuka, Allah girman ka ne kai da mai salatuka. Ka sa alaye da ashabu masoya duka sun zara takobi dan kare mutuncinka, kamar su Abubakar da ma Faruku har da Ali na Fadima Asadullahi da kai nake. Mai sanya ma'aiki mikewa zara'u da ke nake, da ya hange ta daga nesa sai kuma ya tsike, ya dai mike dan farin cikin ta bita da yake. Ba ta haila da kwarnafi da fatan kun rike, waye na saman hakan ku duba in kun sani, babu kamar Fadima kaf alam na rike. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Salamu ala annabi gatan mu da kai nake, salamu ala sayyidu ka amsa dan so muke, salamu ala amjadu abin so da mun rike, salamu ala shugaban mu kai dai na daban kake. Tunani kuma ya tsaya da waye za mu fake, mu so ga ma'aikin mu shine tsani mu da rike. Tunano shirin kiyama ka gane na daban yake, da ya miƙe ran kiyama Allah kirari yake, yana ta faɗar nawa ne guda ɗaya na daban yake. Gyara kinsi mu je gaba maganar shi yake, da waye yake kuce ɗaya shi ne da yake, ceto ranar kiyama har abada na rike. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Da wa za ka tuna da annabi ko yaya yake, ka ɗauyin buka haɗa da gwal ka ce daidai suke, wane auduga da dutse misali dai nake. Gurin laushin su da bambanci da fatan kun rike, misali ga annabi a bar ta wani annabi, mu zo mu rike shugaban da kowa kwata shi yake. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Batun soyayya muke yi dai da fatan kun rike, Allah ne ya faɗe shi dole mu derin rike, mu amsa da faɗin da shugaban mu faɗa da yake. Farilla ne ko ka wajibi da fatan mun rike, a so kuma annabi Allah ya sharrada, dole ka bi umarnin shugaba ko yaya kake. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Yan baya suna faɗa shugaba wai ya kake, an faɗa an ƙara an kasa sanin ya kake, an ɗau sigar shugaban mu ko yaya kuka ce. Malamai sun kasa almajirai sun fake, tunani kuma ya tsaya a san annabiya yake, harbai sun kasa su san annabiya yake. Masana Allah mu je aikin waya yake, da daɗi babu daɗi dole sai mun rike, muna ta faɗar shugaban mu kowa sai ya rike, dole a so annabi ga ayar na rike. Kulin kuntun yace kuna yake, ku so mu rike shugaban da shi dai na daban yake. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya
yake. A kusanci shugabanmu shi dai na daban yake, duk wani manzo ga annabi ai kolo yake. Salamu alaika fardun a yau ni tuba nake, hasken Allah ka ce da ni in zo in fake, dan Zahra Fadima a santa nake yin tsima. Aliyu sai jira nasidi ni mai kaunar ka ne. Kurin kus an kare a san annabiya yake, ko ta ina shugaban mu shi dai na daban yake. Allah ma ya faɗe shi dai na daban yake, kowa zai sallama wa annabi ko ya yake. Ku bar wata magana Allah ya sharrada, a so annabi tilas ko ku aje gangare. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Salli alama Hamudu fardin shi dai yake, wa alai har sahabai sunnar sa sun rike, waliyai mata farkin annabi koyi suke. Shakti tani da jiyali barhama sun rike, da sharifi sani na jambulu mai ahababu muje na annabi koyi kake. Malamai na dole na gaishe da ku don kun rike, Malam Musa da Al-Miskin na kun rike, Sayyidi Ukasha halifan su da yake, da yayana Ibrahim na annabi shi da yake, mai gidana Yasalu ni ko khalifa nake. Na gode Rabbana da kai mini baiwar yabo. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Ajiyati minni laka ya sayyidina Maulana Wali Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Tunani duka ya tsaya ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. Ana ta faɗar shugaba an kasa faɗin ya yake. An kasa faɗin ya yake. An kasa faɗin ya yake. An kasa faɗin ya yake.